Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka (ECOWAS) ta fara shirin samar da dakarun da za su zama cikin shirin ko-ta-kwana guda 5,000 domin daƙile matsalar tsaro a ƙasashen yankin. ECOWAS ta bayyana shirin nata ne yayin taron da ta gudanar a Abuja, babban birnin Najeriya, da ya haɗa masana daga fannoni daban-daban daga ƙasashen mambobin ƙungiyar 12. Dakarun ƙungiyar da aka samar saboda matsalolin da suka addabi yankin ba su fara aiki ba tukuna, ko da yake tuni aka samar a wurin da za a girke dakarun soji domin fara aikin wanzar da zaman lafiya. Rundunar tsaron haɗin gwiwar ƙasashen, wadda ake tsammanin zai samar da dakarun 5,000, na daga cikin tsare-tsaren da ƙungiyoyin ke yi na kawar da ta'addanci da laifukan da ake aikatawa kan iyakokin. Da yake jawabi yayin taron, daraktan wanzar da zaman lafiya da sha'anonin tsaro, Dr. Sani Adamu, ya ce ta'azzarar barazanar tsaro da rikice-rikice ne ya tilasta musu ɗaukar wannan mataki. Matsalar tsaro a ƙasashen yammacin Afirka dai ta ta'azzara 'yan kwanakin nan a wani yanayi da aka samu ɓaraka tsakanin ƙasashen mambobin ƙungiyar da ke ƙarƙashin mulkin soji da na farar hula, lamarin da ya kawo cikas a haɗin kansu tare da yin illa a manufofinsu na yaƙar tsaro. A wani sabon labarin da muka samu, za ku ji cewa rundunar sojan Mali ta bayyana cewa wasu da ake zargi masu ƙirarin jihadi ne tare da haɗin gwiwar 'yan tawayen FLA sun ƙaddamar da wani mummunan hari akan wata tawagar sojojin ƙasar a ranar Litinin ɗin da ta gabata a yankin arewacin ƙasar. Sai dai rundunar ba ta ba da cikakken bayani kan yadda lamarin ya kasance ba. A yayin wannan hari da maharan suka kai akan tawagar sojojin na Mali, an samu hannun ƙungiyar mayaƙa masu ƙirarin jihadi ta JNIM dumu-dumu a ciki. Bayanai sun nuna cewa bayan da maharan suka kammala aika-aikar tasu a Kidal da safiyar ranar Litinin ɗin, sai suka barce yankin Anifes domin aiwatar da wata manufar tasu. Sannan 'yan tawayen FLA suka bayyana cewa wannan harin sun iske motoci guda 4 a wurin, ciki har da mota mai sulke guda ɗaya, a yayin da suka yi ikirarin cewa sun kwashe su, tare da ikirarin cewa sun yi sanadiyyar mutuwar mutane da dama. Rundunar sojan Mali a cikin wata sanarwa ta fitar a ranar Litinin ta ce an yi arangama amma ba tare da ba da cikakken bayani kan taho-mu-gamar da aka yi ba. Sai dai 'yan tawayen na FLA sun ba da wata sanarwa akan harin da jirgi mara matuƙi ya kai musu a yankin.